Tirkashi Mr. Popotu general announcement. Tofah kun ji Mr. Cook Mr. Popotu ya general announcement game da irin abubuwan da suke faruwa a kasar nan irin kullun da ake musu sune ɗan iska. Asali ma kuma ba sune ɗan iskan ba ɗan iska wanda yake cewa suna a gida zaune wanda suke ba ruwan su a kuma amma su da suke ta yawo suna ta neman na abincin su faɗi ta ce a jahohin Najeriya sune ake cire mai iska to ga wannan announcement nashi sai ku ji abin da ke cewa a cikin wannan bidiyo namu. Wallahi tallahi kare ba zai ci ba. Mama shekaran ki biyar baki hawo jirgi ba yarki ta hawo jirgi zu Abuja. Baba me taje yi? Mama me taje yi? Me taje yi? Halas take nema koko haram. Mu kuma kuna gani ne iya. Tofah sai ku ci gaba da kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mu ta Mafura TV inda zamu kawo muku ci gaba wannan announcement da Mr. Popotu yayi yanzu sai ga ci gaban shi na zaku kalla. Ya dai zufa dai muna hawa gari gari kuna gani muna neman tarkoban mu amma mu ne ɗan iska mu ake kallo a iska su kuma manyan kasan an ce su tallafa ba za su taimaka ma abu ba dan Allah fa neman ka suke da wani lalatan ko da wani abu to mu ba mu lalaba ba bari an yi iskanci da mu ko ba bari an lalata da mu ba dan Allah dan annabi ku duba wannan lamarin ku gani manyan kasan mu ke neman su ya mama mama ki gane manyan kasan mu ke neman su mu ba su ba su jari ba su ba su kuma amma menene lalata da su suke yi ba wani abu ba kuma shi yasa ba za mu samu ci gaba ba a Najeriya ba a zaman lafiya ko da yaushe cikin rigingimu nan an yi can an yi can an yi can kullun zina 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 ta zama ruwan dare fi sabilillahi to mu da aje ganin iska mu neman na kanmu muke yi su kuma can su just ci gaba da wallahi ranar tashin kiyama akwai hisabi wallahi akwai hisabi ku kula mamu ku dinga la'akari da yaran ku dare to yayi fa kun ji abin da yake cewa a cikin wannan bidiyo na abin da yake cewa manyan kasanmu ne suke neman ƴaƴan Hausa wanda ake kallon su ne sune sale sune na Allah ba su ba inda yake ƙarin da cewa sune ma ba ƴan iskan ba wanda suke gira zaune sune ƴan iska sai ku ƙara sura sai ku ji ƙarshen wannan ta mutattauna zaune san muke neman su mu ba su ba su jari ba su ba su kuma amma me ne lalata da su suke yi ba wani abu ba kuma shi yasa ba za mu samu ci gaba ba a Najeriya ba a zaman lafiya ko da yaushe cikin rigingimu nan an yi can an yi can an yi can kullun zina.